Abbas Records. Abbansa mai gonar waka. Baitukan girma ne wanga da tamburan girma. Anti Zuri nake yi wa waka maman Hafsa uwar gida. Baitukan girma ne wanga da tamburan girma. Anti Zuri nake yi wa waka maman Hafsa uwar gida. Fari na sa sarki Allah wanda ya yi rayuwa, shi ya bani basirar waka yanzu na yi kafuwa. Rabbi na gode maka Allah sake san tsayuwa. Zan yi waƙar farko gun Anti Zuri uwar gida. Baitukan girma ne wanga da tamburan girma. Anti Zuri nake yi wa waka maman Hafsa uwar gida. Anti Zuri ganin bakon ki karkiyo kaguwa. Dan abansa mai gonar waka karkiyo mantuwa. Yau gidanki na zo anti na sa a bani ruwa. Zan zuba miki wakar farko Anti Zuri uwar gida. Baitukan girma ne wanga da tamburan girma. Anti Zuri nake yi wa waka maman Hafsa uwar gida. Anti Zuri kina da halin kirki uwar ɗakina. Yau gidanki na zo ni da waka zan baje kolina. Sa'a bangun zaunawa zan iyo wake na. Maman Hafsa daban kike Anti Zuri uwar gida. Baitukan girma ne wanga da tamburan girma. Anti Zuri nake yi wa waka maman Hafsa uwar gida. Maman Ali kina da amana walla nai rantsuwa. Tunda al'umma sun shaide ki ba damuwa. Anti Zuri ki godewa ilahu mai rayuwa. Shi yasa kika zamkan daki wallakin kafuwa. Baitukan girma ne wanga da tamburan girma. Anti Zuri nake yi wa waka maman Hafsa uwar gida. Maman Usmana ina miki baitukan wakata. Walla na san kin san cewa waka ce sana'ata. Shi yasa a gidanki nake yabo in daga muryata. Baitukan ki nake dokawa Anti Zuri uwar gida. Baitukan girma ne wanga da tamburan girma. Anti Zuri nake yi wa waka maman Hafsa uwar gida. Maman Mustapha na gaishe ki baituka na zubo. Yau kiɗan ki na doka Anti Zuri ce na shigo. Tunda na yi dandazo a gidan ki irgo ki zubo. Walla na san za ki mun haka Anti Zuri uwar gida. Baitukan girma ne wanga da tamburan girma. Anti Zuri nake yi wa waka maman Hafsa uwar gida. Maman Hafsa ina miki baiti ne na ban girma. To ki ce na shigo fadar ki wallakin ban dama. In kika yi min haka Anti Zuri na bar fama. Dan abansa mai gonar waka karkiyo mantuwa. Baitukan girma ne wanga da tamburan girma. Anti Zuri nake yi wa waka maman Hafsa uwar gida. Gaisuwar 'ya'yanki zanyo masu kyawun hali. Wanda gunki suka yi koyi walla sun tozali. Shi yasa hali nake ta yaban su masu tawakkali. Tunda sun rike annabi da hababatun damuwa. Baitukan girma ne wanga da tamburan girma. Anti Zuri nake yi wa waka maman Hafsa uwar gida. Fari zan sanyo Ali ɗanki na fari ne. Sai na sanyo Usmanu shi na biyu ne. Har da Mustapha cikin baitin shi na uku ne. Bana sa Hafsa a wakar don ta fuɗi ne. Umaru Faruk na biyar cikin 'ya'yanki ne.
dole ne in gaishe da su masu kyawun hali. Baitukan girma ne wanga da tamburan girma, anti zuri nake yi wa waka maman Hafsa uwar gida. Baitukan girma ne wanga da tamburan girma, anti zuri nake yi wa waka maman Hafsa uwar gida. Baitukan girma ne wanga da tamburan girma, anti zuri nake yi wa waka maman Hafsa uwar gida. Baitukan girma ne wanga da tamburan girma, anti zuri nake yi wa waka maman Hafsa uwar gida. Baitukan girma ne wanga da tamburan girma, anti zuri nake yi wa waka maman Hafsa uwar gida. Baitukan girma ne wanga da tamburan girma, anti zuri nake yi wa waka maman Hafsa uwar gida. Dan abbansa mai gonar waka. Danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa don sanar da ku za a fafan bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode masoya.